da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari kashi na 14 daga cikin littafin canjin rayuwa wanda Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. A yi sauraro lafiya. Ismail yana ta murna zai soma cusa tauhidi a zuciyar Mimi, sannan ya tanadi abubuwan da zai fada mata don ƙara cusa Allah a cikin al'amuranta. Ya yi ta kiran layinta amma shiru. Bayan la'asar sun fita shi da Hamisu direban yara, don idan aka aike shi wasu lokutan Ismail yakan bi shi domin ya ga gari. Ya kosa su dawo don ya kira ta, haka kuwa aka yi. Suna dawowa ya shiga ɗaki, sai da ya zauna tsakiyar katifa sannan ya nemi layinta ya kira. Gab da za ta tsinke sannan ta ɗaga. Ya yi sallama, a ƙagare ta amsa. Ismail ya ce, danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora. Ranki ya daɗe, na ji shiru ne. Ta ce, Malam, ka bar shi kawai. Mun canza shawara. Khalil ya ce naka zai ɗauki lokaci. Ismail cikin sauri ya ce, amma nawa shine mai tabbas. In kika yi saɓanin abin da na faɗa miki, ƙarshe za ki yi nadama. Sannan ba lalle ba ne addu'ar ki ta ɗauki lokaci, domin Allah mai jin ƙan bayinsa ne. Ba ki da wata dabara saɓanin yi masa biyayya. Mimi ta ɗan yi jim, sannan ta ce, don Allah malam ka bar shi kawai. Sai ta yi tsaki ta kuma kashe wayarta. Ta ko'ina abubuwa sun ɗauki zafi, domin ko a can Katsina tuni an ɗaura auren Zainabu da Alhaji Lawal, kuma an kai ta gidan. Matansa har 3 ne ga yara kwatsa-kwatsa. Gidan bene ne hawa ɗaya, ɗakinsa ne a saman, sai matarsa ta 3, sai kuma ɗakin Zainabu. A ƙasa kuma matansa ne guda 2 da 'ya'yansu da kuma wasu 'ya'yan matan da ya saka. Tun da aka kai Zainabu take cikin kuka, bayan kowa ya kama gabansa, ta tashi ta datse kofar ɗakin. Alhaji Lawal ya taho misalin karfe 11 da tsarabar kazarsa da abin sha. Ya murda kofar amarya ya je ta gam, ya yi ta bugawa tamkar zai balla kofar, ta ki budewa. Ba Zainabu ba, ina zaton duk matan gidan suna jin irin zagin da yake surfawa amaryar tasa. Fadi yake yi, ni zaki kawo wa rainin wayo don ubanki? 'Yar matsiyata, ba za ki bude ba? In kika bari na balla kofar nan na shigo, sai na karera yaki, ko in sa a daure iyayenki har sai sun biya ni duk abin da na kashe. Ita dai Zainabu jikinta bari kawai yake yi, tana ta kuka. Alhaji cikin takaici ya nufi ɗakin matarsa ta 3, ya sauke mata wahalar da ya ɗebo ta magungunan da ya dankara. Zainabu har karfe 10 safe bata bude kofa ba. Sai da ya bar gidan sannan uwar gidan ta zo ta buga ta ce, buɗe yarinya ni ce. Shi ya fita. Matar ta shiga cikin ɗakin tana kallon Zainabu cikin tausayi ta ce, Allah sarki, ashe ma yarinya ce karama. Ke ko me ya kai ki auren Alhaji? Cikin kuka Zainabu ta ce, dole aka yi min. Kuɗi ya nuna wa iyayena, ina da wanda nake so yake so na. Ta ce, amma iyayenki ba su bincika ba ne? Ta ce, ni ba ban san komai akan auren nan ba. Ta ce, kai, iyaye da yawa suna yin kuskure, da zaran sun ga kuɗi sai su tura 'ya'yansu kawai babu bincike. Zainabu cikin tsoro ta ce, don Allah me yake yi Hajiya? Ta ce, ba komai, karki damu. Shawarar da zan baki ita ce, karki sake rufe masa ƙofa. Sannan duk abin da ya ce ki yi, karki yi masa gardama. Hakan zai fi miki alkhairi ke da iyayenki. In kuma kinki, to lallai zai tozarta ku gaba ɗayanku. Zainabu cikin kuka ta ce, na shiga uku. Hajiya, to ke 'yar uwarsa ce? Ki ɗauki salo, ki gyara kanki, domin tsafta tana ƙara danƙon soyayya a tsakanin mata da kuma mijinta. Idan kika zama mai haƙuri kuwa, tabbas za ki ɗaure mai gidanki a tafin hannunki. Wannan saƙo ne daga SAS Novels Audio masu ƙaunar farin cikin ku a kodayaushe. A'a, ni matarsa ce ta farko, ya aure ni tun ba shi da ko kwabo. ‘Ya'yana da shi 10, Zainab ta zaro ido, dama yaransa 10 shine ya ɓoye mu? Matar ta ce, nawa kenan kadai, ‘ya'yansa 25 banda masu ciki 3.
Zainabu ta ce ban gane ba. Matar Alhaji ta ce matansa da ya saka 10 cif, ta ƙarshen tana da ciki, sai sauran matansa guda 2 su ma duk suna ɗauke da ciki. Zainab ta sake rushewa da kuka tare da cewa ita dai za ta gudu. Matar Alhaji ta ce kar ki fara, zai sa a kama iyayenki kuma ba zai sake su ba sai ran da ya ji an ce an ganki kin dawo ɗakinsa. Ta miƙe bari in sa a kawo miki abin kari. Zainabu bata ce a'a ba don tana jin yunwa, rabanta da abinci tun jiya da safe. Koko ne da kosai duk sun huce, yarinyar da ta kawo mata ma za ta kusan yin sa'arta. Zainabu dai haka nan ta ci. Da rana Innelwa ta zo, aminiyar Innarsu ce. Zainabu ta kwashe komai ta fada mata. Innelwa ta ce da Allah can duk ƙarya ta fada miki, ke har kishiya ce ma za ta ce miki ga laifin miji ki hau kai ki zauna. Zainabu ta ce Innelwa da gaske ne fa, gashi jiya sai zagi na yake yi dan na rufe masa kofa. Jiya fa na zo gidan nan inda mutunci bai dace yayi hakan ba. Innelwa ta ce laifinki ne, me yasa kika rufe masa kofa, ina kika taba jin an yi haka? Bayan fitar Innelwa ba jimawa yaran gida suka cika mata ɗaki wanda gado ne kurum da Alhaji ya sa mai kyau, amma da gani ba sabo bane. Tunanin Zainabu ya bata cewa kila duk matar da ya aura ɗakin yake kawo ta, in za ta tafi kuma ta bar masa gadansa. Ya shigo ya tarar da ita tana sallan magariba, ya zauna bakin gado yana ta huci sai ka ce kumurcin maciji. Tsoro da fargaba suka hana ta idar da sallar, sai yi take yi tana sallamewa, idan ta sallame sai ta ƙara tashi ta yi kabbara. Ya binciko ta, ni zaki kawo wa salon sallah? Magariba dai raka 3 ce, kuma nafilar da ake yi bayan magariba na sani raka 2 ce, amma ke tun da na shigo kike ta zabga sallah ko? Cikin tsoro da kuka ta ce a'a baba ba haka bane. Baba? Ya tambaye ta cikin fushi. Kuka ta ci gaba da yi. Ya kashe ta da mari. Ni ne babanki? To bari in nuna miki cewa ni mijinki ne ba ubanki ba. Dama ya yi mata nata shirin na musamman. Don kansa ya barta, ba don roƙon da take yi masa ko don wahalar da ta sha ba. Sannan ya barta yashe ba ko kulawa bare tausayawa, ya nufi ɗakinsa. Haka ta kwanta ba barci sai kuka take. Washe gari Alhaji ya fita da wuri, don haka Hajiya Indo ce uwar gidansa ta zo ta duba ta dafa mata ruwan zafi, sannan ta taimaka mata, ta kawo mata abun kari. Tsawon sati guda da ya yi a ɗakinta bai raga mata ko sassauta mata ba, haike mata kawai yake yi, don haka ta sha azaba. Tsoronsa da tsanarsa sun da su cikin zuciyarta. Khalil ya yi nasarar goge ɗan imanin Mimi da tauhidin da Ismail ya soma cusa mata. Ya zuwa kwanakin da suka biyo baya sun yi nisa cikin tsarinsu na yadda za su gudu. Ko yanzu da suke yin waya, faɗa mata yake yi ta nuna cewa ta amince, sai dab da auren sai su gudu. Sannan suna da buƙatar kuɗi kafin ranar. Ya ce zan ɗauki sarƙar mamana in kai ta kasuwa in saida, saboda dad ɗinmu ba shi da kuɗi a gida saboda siyasa. Mimi ta ce kai baka da kuɗin naka ne? Ya ce akawun ɗina babu kuɗi, bai fi 20,000 ba. Dad baya zuba mana kuɗi sosai yanzu saboda siyasa. Ta ce ka bar shi, ina da kuɗi a cikin ƙaramin akawun ɗina, amma kamar nawa ne muke bukata? Ya ce muna bukatar kuɗi sosai saboda za mu kama guri mai kyau ne a wani state ɗin daban inda ba za su yi tunanin za mu je ba. Mimi ta ce oke, ka samo ni ma zan samo sai mu haɗa. Ya ce shikenan sai mun yi waya. Bayan sun yi bankwana ta soma tunanin yadda za ta kwashe komai nata mai amfani. Matsalar ɗaya ce, kuɗinta masu yawa yana cikin akawun ɗinta babban, kuma idan ta taba dole ne mahaifinta ya ji alat. Momi Nafisa an dawo daga Dubai, sannan 'yan gidansu Abbas sun kawo kayan lefe. Ran Hajiya Sauda ya ɓaci matuƙa na yadda Alhaji ya nuna mata matsayinta na wadda ta haifi Mimi. Ya kyautu a bata haƙƙinta ko da na shawara ne, amma Alhaji ya yi mata duk tun lokacin da ta ce ba za ta shiga lamarinsa da Mimi ba. Ita 'yar ba da shawara ce, ba ta faɗa hakan da wata manufa ba ne, sai dai nuna ma Alhaji kuskurensa, amma ya ɗauka da zafi, don haka ta lashe takobin ita da yaranta babu inda za su je, domin auren Abbas a Katsina aka yi shi.
na mimin ma idan ba za a kawo shi nan ba to su je can su yi kayansu. Biki saura kwana 10, Mimi ta yi wanka cikin sauri ta zura doguwar rigar atamfa sai ɗan ƙaramin mayafi. Takalmi mara tudu ta saka, sannan ta kwashi katunan ATM daga jakarta da take zuwa banki, ta zuba su cikin jakarta da takan je salon. Ta rataye jakar sannan ta kwashi wayoyinta. Tana sauka ƙasa, momi Nafisa za ta hau sama. Ta ce, a'a, sai kuma ina Mimi? Mimi ta ce, 0809-775-5 sai kun zo. Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.